11 in Hausa, sha ɗaya. Go with me in Hausa, ka je da ni. Stay with me in Hausa, ki saya da ni. Be with me in Hausa, ki kasance da ni. Do it with me in Hausa, kai da ni. Work with me in Hausa, kai aiki da ni. Come with me in Hausa, ka biyo ni. One by one in Hausa, ɗaya bayan ɗaya. This is difference in Hausa, wannan daban-daban. Thank you for watching.